masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya saki hada mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kauru a wannan aji mai albarka na koyon karatun Arabic wato koyon karatun Alqur'ani a Sauwake dar a aji na 4 darasi na 15 a idan mai sauraron mai manta ba mun aine muna bangaren fatatani kisratani da matai wato fata biyu kisra biyu damma biyu kuma mun riga mun yi nisa wajen sanin matsayin kowanne matsayin fatatani da matsayin kisratani a wannan karatu to da fatan ainihin masu bibiyan mu suna kula da irin abubuwan da muke ainihin gabatarwa a wannan aji na koyon karatun Alqur'ani ko karatun Arabi ko a ce karatun Larabci a Sauwake to da fatan ana bibiyan mu yanda ya kamata ana fahimtar abin bakin gurgudu bakin gurgudun fahimta na a yanzu zamu ta dora daga inda muka tsaya a yanzu zamu tashi kwanaki mun tsaya a zayyin so da haka yanzu zamu tashi asilin yayin da muke karatun nan muna fatan shi wanda yake bibiya na komai koyo yayi kokari yayin da muke ƙara karanta ainihin abin da a cikin karatun ana fa mishi cimman ne ya ƙara fahimtar harfan kuma ya fahimci abin da ake so ya iya a wannan ainihin tsari da ake ciki a wannan lokaci kamar a yanzu mutum mai koyo yayi kokari ya ƙara fahimtar harfofin nan kuma ya fahimci irin wasalan da ake magana a kai me suke nufi yaya ainihin shi ma zai kokari ya gane abin da kwakwalwar shi to shine ana nan muna bi sau da kafa a hankali domin ganin cewa ainihin hakata cimma ruwa wato ma'ana domin a ga cewa mai koyo ya kai matsayin da shi ma zai iya gina kalma a zai isa harabobin ya san wasu lan har a kai matsayin da zai iya gina kalmomi a larabci ko kuma a bangaren Qur'ani ya dinga gane ainihin yadda yake ake karanta su yadda ya kamata so da haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya za mu tashi a sinin bilfata sa sinin bilfata ta ni da fata biyu kenan kamar yadda aka gani a nan wurin to shine kamar an ƙara yin kamar yadda nake bayani a kowane lokaci domin dai mai koyo yayi ta gane shine har abada shi yasa duk ainihin darasi in an zo yi nakan yi bayani dalla-dalla saboda mai koyo ya ƙara fahimta a yadda ma mutum ya zama bako a ainihin wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kauru sai yake cibus da wannan darasin to kaga zai ga irin bayanin da nake kuma nake bayanin a kowane ainihin darasi na wannan ainihin aji sinin bilfata sa kamar yadda na faɗa a ƙara wani fata ya zama biyu ya zama zai zama sinin bilfata ta ni sinin bilfata ta ni da Hausa yana nufin ne sinin da fata biyu shine zai zama san sinin bilkisra si sinin bilkisra ta ni wato sinin da kisra biyu zai zama sin zai zama kamar an ƙara da n sinin bilkisra ta ni sin sinin bidan masu sinin bidan matani sun shi ma kamar an ƙara mashi n ya zama sun a karance za mu ce mai san sin sun san sin sun sinin bilfata ta ni san sinin bilkisra ta ni sin sinin bidan matani sun san sin sun na maimaita saboda mai koyo ya kalla da kyau ya ƙara fahimta idan aka kwatanta shi da karatun Hausa sai mu yi haka si ta daure n ta zama sin ai san sa ta daure n ta zama san sinin bilfatatin san to gashi nan misali a bangaren boko sai a zo nan sinin bilkisratani zai ba mu sin to ga sin din mu nan sinin bidammatain zai zama sun a boko su ya daure n sai ya zama sun kun ga sautin n nan ya billo a bakinka a bangaren karatun Hausa kun ga n nan ba a sa mata wasa ne ba to shine su din zai daure wannan n din sai ya zama sun to shine ake ainihin kira da fatatani kisratani da matani a wannan bare to sai mu je ainihin harafi na gaba sai mu je shinin bilfatatani shan shinin bilkisratani zai zama shin
shine bidan matai zai zama shun so da haka idan bai koyi kalla da kyau zai ga yadda muka zo shine tunda dama mun riga mun san shi a matsayin shi na shine shine bilbata sha da fata da yake nan to sai bari mu kara da fata biyu shi shine bilbata tai ne wato mana shine da fata biyu zai zama shan shine bilkisara shi shine bilkisartani zai zama shin wato shine da kisara biyu shine bidan mashu shine bidan matain zai zama shun an kara mishi kamar an kara mishi nn idan mutun dai kamar idan sha fada mai sauraro ki ibibiya zai ji irin yadda abubuwan suke tafiya shine bilfatataini shan shine bilkisarataini shin shine bidan matain shun shan shin shun to idan muka kwatanta shi da karatun boko ko karatun hausa to ga sunan a misali wannan sha din sai a sa mishi ya daura wannan n din shan sai bilkisarataini zai zama shin bidan matai zai zama shun so da haka idan mai koyi kalla da kyau zai ga shi ma nan muna da shan shin shun kamar yadda muke da shanan shin bilfatataini shan shin bilkisarataini shin shin bidan mataini shun shan shin shun shi ma nan muna da shan shin shun ina fata masu bibiya masu koyo suna nan suna fahimtar irin yadda wannan darasi ke tafiya a yanzu sai mu je ainihin harafi na gaba sadin sadin bilfatataini son son sadin bilkisarataini sin sadin bidan matain sun to idan bai koyi kalla da kyau zai ga yadda sadin din yake sadin bilfata dai swa sadin bilfatataini zai zama son sadin bilkisara sui sadin bilkisarataini sin sadin bidan masu sadin bidan mataini sun so da haka muna da son sin sun sadin bilfatataini san son sadin bilkisarataini sun sadin bidan matain sun muna da son sin sun idan mai koyi kalla da kyau zai ga idan misali aka je a boko sadin swa yoci ka aka mishi haka swa son sadin bilfatataini son sadin bilkisarataini zai zama swin swin sadin bidan matain zai zama sun saboda sai ka dan kaurara bakinka ka kaurara ainihin harshenka saboda ka fade shi yanda ya kamata shine ainihin sadin sadin bilfatataini son sadin bilkisarataini swin sadin bidan matain sun son swin sun sai mu je harafi na gaba dadin bilfatataini dan dadin bilkisarataini din dadin bidan matain dadin bidan matain zai zama dun to idan mai koyi kalla da kyau shi ma zai ga yadda ake fadan shi don saboda ya gane akwai bambanci tsakanin dalin da dadin akwai dalin akwai dadin shi dalin bilfata da kawai amma dadin bilfata shi kuma da so da kai idan ka zo fadi dole ka rinka kulawa da yanayin sautin su saboda gudun kada ka canza ma'ana a yayin da kake karatunka ko karatun Qur'ani ko wani karatun Larabci so da haka dadin bilfatataini don dadin bilkisarataini din dadin bidan mataini dun muna da don din dun don din dun
So da haka idan mun koma a karatun boko zamu yi inda mai koyo zai samu saukin fahimta shine ainihin sai mun shaka dadin bilfatatai ne zai zama dan misali dadin bilkisatai ne zai zama din dadin bidammatai ne zai zama dun so da haka idan mai koyo kalla da kyau zai ga irin yadda ake fadan kowane harafi anan dan saboda ya gane inda ake karanta su a karatu dan zai mu mintin yanzu zamu maimaita saboda mai koyo ya kara fahimtar su sosai domin ya gane irin karatun sai so a ce yayin da nake karanta mai bibiya na shi ma yana karantawa yana bin sautin abin yin da ya kamata sinin bilfatatain san sinin bilkisratain sin sinin bidammatain sun san sin sun gashi mun yi shi da boko san sin sun kamar an kakare nn ne koda kai yanzu ba ko ne a wannan tasha ka hadu da wannan darasi zaka ji karin bayanin da nake a wannan saboda ka fahimci irin yadda abin ya dosa shine bilfatatain shan shine bilkisratain shin shine bidammatain shun muna da shan shin shun gashi nan muna da shi a karatun Hausa shan shin shun sai swadin bilfatatain son swadin bilkisratain sun swadin bidammatain sun shi ma muna da son sin sun gashi kuma na aboko a karatun Hausa son sin sun yayin da mai koyo zo karanta yayi kokari ya rinka bambanta a bakin shi saboda a gane bambanci tsakanin swadin da sinin sinin bilfata sa kawai ko sinin bilfatata ne san swadin bilfatata ne son kun ji irin bambancin kenan sinin bilfatata ne san swadin bilfatata ne son swadin bilkisratata ne sin sinin bilkisratata ne sin kawai shi ma ba ronka da wani kagale swadin bidammatai ne sun sinin bidammatai ne sun so da haka akwai bambanci tsakanin fa'un sinin swadin su uku ne fa'un shine sai ka sa harshen ka ya taba hakorinka fa'un fa'un bilfata fa sinin bilfata sa swadin bilfata swa to ko me sauraron na san yanzu ya zai fahimci bambanci tsakanin wayannan guda uku fa'un sinin swadin sai kuma dalin bilfatatai ne don nan shi kuma ya gane bambanci tsakanin dalin da dodin dalin bilfata da dodin bilfata do dalin bilfata da dodin bilfata do so da haka yanayin bambanci tsakanin su kenan dalin bilfatatai ne don dalin bilkisratain din dalin bidammatai ne don muna da dan din dun don din dun so da haka nan gashi kuma da Hausa nayi mai koyo saboda ya gane amma yayin da yazo karanta dole ne ya natsu ya rika dan kaurara ainihin bakin shi don ya faɗi dalin din nan yanda ya kamata gashi nan dalin bilfatatai ne muna da nan dan gashi nan da Hausa da ta daure ɗan mare wasali ta zama dan sai din ta daure ɗan mare wasali za ta zama din sai din ta daure ɗan mare wasali ta zama dun muna da dan din dun shi ma so da haka da fatan masu bibiyan mu a wannan tasha mai albarka na Arewa ya samu rawar sun karu kuma a wannan aji mai albarka na koyon karatun Arabi ko Larabci ko karatun Qur'ani a sauke suna nan suna fahimtar irin yadda nake bayani bakin gudan fahimta na cikin sauki saboda su rika hanzarin fahimtar abin da ake koya musu saboda kada a bar su a baya wajen kokarin koyon karatun Al-Qur'ani ko karatun Larabci saboda al'amuran su suma ta bangaren addini ya samu ci gaba yadda ya kamata kuma na kan tuna ma mai su bibiya ta koda kai yanzu ne kake koyon karatun da zaran ka bibiye ni kana bibiya kana ganewa to kai kokari ka nemi wani malami kusa da kai ma'ana ka sanya kanka a wani islamiya ko wani malami ka same shi ya ci gaba da nuna maka irin yadda abuwa suke ta yadda idan har ka riga ka bayyana irin bayanin da nake nan to zai ka je wajen shi dorawa ne kawai zai ga zai samu saukin fahimtar da kai irin yadda abuwa suke a yayin da ka riga ka sami abubuwa a nan a wannan tashar albarka na Arewa samu rawar sun kawo kuma har kullum dai kai ba kone kai kokari kai mana subscribe ka danna alamar ƙararrawa
ka danna all domin ganin dukkan darussa muhimmai da muka dora a wannan tasha mai albarka na aidar ka samu rallisin kauru saboda zaka amfana sosai ta inda baka tunani da fatan Allah ya ba mu sa'a Allah ya sa mu yi wannan darasi albarka kuma ina godiya da irin comment da min da fatan alkhairi da addu'a da ake min Allah ya saka da alkhairi nima ina godiya sosai Allah ya ma kowa zaɓin alkhairi kuma ya biya mu kowa bukatun shi da fatan Allah ya hada mu a darasi na gaba nagode in sai mu hadu insha Allah.